Karo na 7 a kimiyyar musulunci. Masana kimiyya na wannan karnin sun binciko wani ilimi wanda mu tuni mun san shi a cikin Qur'ani shekara 1400 da suka wuce. Amma kafin nan bari ba ku wannan labarin. A shekarar 1948 ne aka fara cin kasuwar steady state theory, wanda shi wani tsari ne da ke tafiyar da kimiyyar duniya, amma ya fi kama da kace taron tsintsiya ba shara. Wasu gungun astronomers ne, Fred Hall da Hamann da Thomas Gold, suka bayyana cewa babu mahalicci kuma duniya ba ta da farko, kuma halittun ciki su suka halicci kansu. Kuma suka samu mutane da yawa aka tabin su akan wannan rudin. Ni ka rasa ta yadda aka yi zuciyar mutum take iya karban bakuncin tunani na shirme irin wannan. Ana nan wani jigo a cikin sai ta da ƙarba ya ce shi bai yadda ba. Ya yi bincike ya gano cewa duniya tana da farko. Wane ne wannan? Shine uba ga Big Bang Theory, wanda theory shi ake tutiya da ita a wannan karnin. Shine George Lamartine, da aka tambaye shi menene farkon duniya sai faɗi wata magana wanda kai ka ce a cikin Qur'ani ya je kwafo, kuma babban maki ne ga musulunci. Domin ya faɗa cewa duniya ta samo asali ne daga hayaki ta dalilin fashewan primeval atom. Domin a ina muka san wannan kimiyyar kafin su Big Bang su sani? A cikin suratul Anbiya aya ta 30, Allah madaukakin sarki yake cewa awalam yaral ladzina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqafa wa taqnahuma. Shin waɗanda suka kafirta ba su san cewa duniya sama da ƙasa a haɗe suke ba kafin Allah ya buɗe su? To, in na dama ba su sani ba, yanzu su Big Bang sun yi bincike sun gane cewa ita duniya da a dunkule take a haɗe da sama da ƙasa, sai ta fashe sai wani hayaƙi. To mu ina muka samu wannan hayaƙin shi kuma a cikin suratul Fussilat aya ta 11. Allah madaukakin sarki yake cewa sun mastawa ila sama'i wa hiya duhanun fa qala laha walil ardi itiya qau'an aw karha. Sa'annan ya daidaita sama a lokacin hayaki ce, daga nan kuma ya umarce su da sama da ƙasa su zo ga yarda ko dan dole. Suka ce qalata ataina qa'iin, a'a zamu zo muna masu da'a. To wannan maganan kai baka ce Big Bang ma ita je kofo ba, kuma mutanen nan makiya addini ne, balle kace za su je tsaban bincike suke suka gano haka. To amma rashin kalubalantar duniya da irin wannan ilmomin ne sai wasu ma ba su san da su a ciki ba, wasu kuma sun sani. To amma ina ga gaskiya za mu je mu filing case akan wannan Big Bang Theory din, ba yadda za a yi akwai bincike a ƙasa a rubuce sannan kuma wani ya je irin shi ya claiming kuma shi ne. Za mu yi filing kawai akan su mu kai su ƙara kotu ko kuma kawai mai masa Allah ya isa.